mutum ko fatalwa. Wato haka na bi dukkanin abokanka na sanar da su cewar kada kowa ya nuna ma ya san ka, domin mu jarraba kwakwalwarka mu fahimci cewar wai idan mutum ya shiga irin wannan halin yaya zai kasance. Amal, yanzu har da kiyashi aka yi haɗa baki aka nemi aukata ni? Wallahi. Ishirin kiyata, ƙyalin da shi, zan ba shi amsa. Lafiya lau da kin zaman ki ma zauna a loki. Zauna. Lafiya lau. Kina lafiya? Na san kin ji kira amma baki san dalili ba. Haka ne Hajiya. To na kira ki ne saboda ina so za mu yi amfani da wata dama daga wajenki don cimma wata manufa. Ma'ana dai mutuminki. Na san cewa kin fi kowa sanin cewa babu abin da yake so a duniya kamar ya zama jarumin fim. Haka ne? Haka ne mama. To, mahaifinsa kuma baya so. Mahaifinsa ya samo masa kwangila a wani kamfani mai suna Reality Film Show da ke China. Kuma wannan aikin ba zai yiwu ba har sai kin amince da dalilin da yasa na kira ki yanzu. Ta yaya mama? Wato abin da ake bukata shine duk wani wanda ya san shi kuma yake mu'amala da shi ana so ya nuna bai san shi ba, bai ma taɓa sanin akwai wani mai kama da shi ba. Ta haka ne aikin zai kammala. Kuma na tabbatar idan kika ba mu haɗin kai ke abin zai fi wa daɗi. Kin gane abin da nake nufi? Insha Allah zan yi dukkan kokarin da zan yi na ga wannan abin ya faru. Kuma ina ganin koma dai me zai biyo ba insha Allah bayan wannan aikin. Ji ko? Ta mama. To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana kammaluwar wannan fim cikin nasara da ƙoshin lafiya. Darakta? To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah da samun wannan nasara da aka yi. Babban albishir din shine musamman ma ga shi Faris. Aiki ya yi kyau, mutane sun yaba, an samu abin da ake so. Abin da ya samu shine miliyan 35. Wai akan wannan lokaci? Miliyan 35. Ai haka yanayin aikin yake Alhaji. Sai dan abin da aka cire na haraji da yake contract din ba na kasan nan bane, shine aka cire 900,000. Yanzu abin da ya ragowa da yake a kasa nashi shine naira miliyan 34,100. To ai kudin ne na ji su da yawa haka. Yanzu dama haka ake biyan irin wannan jaruman haka? Kai. Alhamdulillah. Farisu sabon acto. Alhamdulillahi ala kulli halin, hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Ni dai ba abin da zan ce ba sai dai ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya biya da gidan aljanna. Mama na gode. Darakta, producer, ba abin da zan ce muku sai ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ya cewa dai abin da ba da yadda na so shi haka ya kasance ba. Na samu kuɗi amma da wahala, tunda kaɗan ne kwakwalwata bata juya ba, don har na fara tunanin ko ni fatalwa ne ko ni aljani ne. Na yi tunanin ni aljani ne sai da ƙoƙarin ɓacewa na gana kasa. Na yi tunanin ni fatalwa ce na rasa yaushe na mutu. To ba da abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amal, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma
inda a ce duk duniya kowa zai samu mahaifiya da masoyiya kamar Amal, da kuma taimako na darakta da producer da ba su min bakin ciki ba, to gaskiya da zan ce mutum ya gama sa'a a rayuwar shi kuma ya gama jin daɗin duniya, dan babu abin da ya kai rayuwa da masoyi daɗi. Tunda da taimakon su ne har ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan nasara, to babu abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Ni kan gaskiya ban san yadda zan nuna muku ma farin ciki na a zahiri ba. Yaro ka kwashi kuɗi ai dole kai godiya. Allah to Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya ku da gidan aljanna, kuma ubangiji Allah ya ganar da ragowar iyaye masu fahimci cewa yaro kowa in Allah ya halicce shi yana halittar shi ne da arzikinsa da kuma yanayin sana'arsa. Ka takura yaro ya je wani sana'a wanda yake ba sana'arsa ba, to sai dai ya mutu ko ya mutu da talauci. Amma inda Allah ya tsara mutum arzikinsa in dai ba ne ba zai samu ba. To alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma kafin mu kai ga tashi dole in yaba maka darakta da producer. Na ji daɗi matuƙa da gaske, kuma kamar yadda yaro ya yi bayani ne, mu a matsayinmu na iyaye Allah ya sani mun samu saɓani tsakanina da ita mai ɗaki na a kan shi. To daga baya daga ni har ita mun gano na abu, ashe a duniyan nan musamman mu a cikin wannan ƙabila tamu, idan da Allah zai sa 'ya'yanmu in suka taso, idan ka ga yaronka ya taso kai ka matsa kana so sai ya yi tuƙin jirgin sama, to idan ka ga cewar ya fi samun ƙwarewa a sha'anin noma, to ka taimake shi a na harkar noma. Yanzu mu kan ma matsayin na iyayen wannan yaro, inda ba mu taimake shi akan wannan abin da yake so ba, ina tabbatar muku baya kokari a makaranta. To amma yau duba ga abin da ya jawo, kamar yanzu yadda al'umma na tamu take ne, inda tuntuni da aka zo da harkar bal din nan da irin harkar fina-finan nan duk mun rungume su mun karba, da yanzu da yawa yaran mu sun yi arziki. To komai sai an bar mu a baya a duniya, sannan sai mu zo kici muna ta kokowa ya za a yi. To alhamdulillah ni na fi kowa murna akan wannan abu, domin yaro na bai shiga 'yan gwagwarmayar bude channel na YouTube ba. Ma'ana ka san su suka fi yawa yanzu, kowa so yake ga ya bude gidan talabijin ɗinsa. To wannan yaro ina tabbatar muku da cewa a shirye nake, ko a nan ƙasar ko a wata ƙasa, director producer, idan abu ya taso irin wannan ko irin tallukan nan da ake yi, a'a ko irin shi kansa fim ɗin, to ina tabbatar muku da cewa da zuciya ɗaya matukar aka kawo script, ma'ana abin da zai ci bai saba addini ko al'adar mu ba, to ko zai tafi bi ko aje ai. Hajiya yanzu da na biyar taki wannan nasarar wallahi da ba a yi ta ba. Alhaji ni ma ina da gaskiya, ni na yi abin yayi yawa, kwakwalwar ɗana guda ɗaya tana nema ta rikice, amma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A gabaki ɗan mu sai mu haɗu mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allah yanda na ƙarshen nan ya dawo na farko, Allah yanda na ƙarshen nan ya dawo na farko, to Allah ya ci gaba da cicciɓa mu. Allah duk wanda yake mana mummunar fahimta a sana'ar mu, Allah ya wayar da shi, Allah ya sa ya gane. Allah mu kuma dan abin da muke samu a wannan sana'a tamu ta fim, ake sa mana ido, ake ganin yaya dai haka. Mutum ko fatalwa.